ajiyar Allah ban da ba na Muhammadu Rasulullahi kai kake ba maza ku taka da gudu kai ko ba wanda ya isa ba ka taka rukun babban motsi daji ba ai maka taure margamar dubi ka buga man aljihu ruwan darajar mai gama duniya hadiri malakar duniya inuwa a bar fida ga mai son hutu tambari a cikin sama mugan karfe shakwaramniya adali mai raba gardama mai takwari daga Allah fara guda yake a ɗan da rabuka ba zai ja da hiyar lahira a taimako wallahi ali shi kadai yake gama yaki domin ku sai sun kafa ake tura shi baya gudu a filin daga bare haƙe bar Muhammadu Rasulullahi wallahi duk kafirai suna tsoron Harif ya kara da shi ya faɗi Marhab ya kara da shi ya faɗi Amur ya yi kirari gaban Muhammadu Rasulullahi a wurin baga sahabbai jinjin Amur yana ta walwali da takobi sannan yana ta hulla dogon mani yana fatan cikin kwace son ya ga aljanna to ya gori yanzu Amur ya kai to uku Imam Ali yana ban tashi annabi ya ce dakata ko cikin su wani za a tunkare shi ko tubar da kai a cikin sannan annabi ya ce ya na rasulu nema ibni ka je ka tunkare shi ya ce addu'a ga sarki Allah akan ya taimaki mai cikar imani in aka shiga turku kamar faɗan iblisai kafin wani lokaci faɗan ya ƙare haba Ali ya kai lahira da yardar Allah kai wallahi alima sai abun lafi ba har fagen ilimi yau kowa nisa tambayi manyan sahabbai ka sha mamaki idan ka dubulbule musu yi suke nemowa shi ko cikin sarfa kaɗan ya warware musu komai jaru ga uba hasan da fani ta fi sani cikin aljanu da mutane sannu ba ta hana zuwa sai dai a daɗe ba a je ba gaskiya ko an ji sai an dawo shirye da shiryarwa na Fatima binta sai ta ce yin aiki a ce wani ne kai wallahi ali kai sa'a sosai to aka bai irin abin da ka baka an haife ka ne a ɗakin Allah cikin watan Allah sunan kama daga sunan Allah kenan kama a hannun ma'aikin Allah daurin auren kama a fadar Allah kuma aka ba ta ƴar ma'aikin Allah ƴaƴan ka shugabannin samarin gidan aljanna birkin yayin ka shugaban ka mafificin halitta gaba kai ne kofar ilimin manzon Allah kai ne kofar hikimar manzon Allah son ka ne imani in ka munafurci ne duk makiyin ka dan wuta ne shi ko da ai sallah a bayan manzo ka sahabbai suka ce ji Muhammadu Rasulullahi ya Ali ka gani yaro ne na zo na tsaya jikin kofar ka ka shafa kaina na sami yakini wajen ilimi na zantowa ne dan ne kofar mai a iya kwana kuma ko na hige ba a manta ba ya Ali masu taimako na ka ba su kujerar zama dindindin cikin gidan aljanna tun da kai ne mai raba ta gobe kiyama ya Allah dan matsayi na Fatima binta da Allah ma zabbati na a hannun makiya a ƙara kula da shi a kowanne sakon kuma a kwato mana shi ko uwarsa ma ba ta so da yake Muhammadin wa ali Muhammad Allahumma salli ala Muhammad wa